Bai da. Za mu kwance ta nan. Ya ake tunan mu a me nake gani? Karatu. Ya koya karatu? Cila wai. Ina za ka yi dinki a kai? A hannun da yake duk sati ana koya musu. Kai sabon Islamiyya ce can aka buɗe. A gaskiya Cila wai. Gaskiya kawa abun nan naka ya fara isa mu. Tsakani ga tun ce mu tike gogo cewa. Gogo. Gogo. Kai. Mutum dole ya ɗaukaka. Dole ya kai cilin. Ko kunya ba ka. Shan. Ko kunya ba ka. Ai sana'a ce. Action. Kawai ce ka ba mutum. Ai sana'a ce. Ko kunya ba ka. Sana'a uwarka.